A wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ka sami traffic daga top countries like USA, Australia, South Africa da dai sauran ƙasashen da suke da higher CPM, yadda za ka yi promoting na direct link ɗinka na Adsterra ko kuma website ɗinka ka samu visitors daga wannan ƙasan, ko kuma wani affiliate marketing link ɗinka haka yanda za ka samu visitors daga wannan ƙasan. So assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka ƙara wa CPM ɗinka na Adsterra yana tafiya sosai, kana making kuɗi a cikin Adsterra sosai ta yanda za kana samun traffic daga top countries like USA, United States da dai sauransu, da irin manyan ƙasashen nan wanda suke da higher CPM. So don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, amma kafin nan ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, like and share. Idan kuma a Facebook kake kallon wannan bidiyon kar ka manta da follow, like and share. Da farko idan ka shigo cikin account ɗinka na Adsterra, so idan baka da account a Adsterra za ka iya zuwa kai creating kai sign up, wanda akwai bidiyo na nan yanda ake creating account a Adsterra. So za ka iya zuwa YouTube channel idan ka duba ka kalli bidiyon yanda za ka buɗe. So bayan ka zo za mu zo nan yanda aka saka direct link ɗin nan. So yanzu za mu yi copy na link ɗin mu, so bari ya buɗe. So za ka ɗan jira shi like this. So bayan ya buɗe, so yanzu za mu yi copy na link ɗin mu. So yanzu zan yi copy ɗaya daga cikin wannan link ɗina ɗin. So idan baka da link za ka zo nan wajen yayin da aka saka create direct link ɗin nan, so za ka danna kansa ka yi creating na direct link. Bayan ka danna kansa kamar haka, so za ka zo nan wajen da aka saka erotic ɗin nan, shi kaɗai za ka yi ticking a kansa, ka danna add, za ka yi creating na direct link ɗinka. So bayan ka yi creating na direct link ɗinka kamar haka, so ni already ina da su, so bari na copy link ɗin ɗaya daga ciki, so na copy wannan. So bayan ka yi copy na link ɗinka yanzu za mu je mu yi shorting ɗinsa a any shorter. So yanzu bari mu je wannan, so za ka je ka yi shorting ɗinsa ko a Bitly ko a shorting URL. So let's say wannan je wannan. So ni yanzu na shigo cikin Bitly app ɗinsu, so zan yi shorting na link ɗina. So already ga shi nan ya yi pasting kamar yadda kuke gani. So kawai na gwada maka haka, so za ka yi shorting na link ɗin. Bayan ka yi shorting na link ɗin kamar haka, zai dawo da kai all ɗin nan, so sai ka je ka yi copy na link ɗinka. For example ga link ɗin, so za ka yi copy na wannan link ɗinka. So bayan ka yi copy ɗin, so yanzu za mu je Facebook sai in gwada muku yadda za ku yi samu traffics ɗin. So bayan ka shigo cikin Facebook ɗinka kamar haka, so yanzu za mu danna wajen search bar. So za mu yi, da yake targeting ɗin mu dama ana faɗa muku na top countries ne, so ƙasashen waje. So yanzu bari mu ce US, United States. So yanzu za mu yi targeting ɗin mu zama akan wa'innan ne. So yanzu za mu zo yanda aka saka groups ɗin nan. So za ka yi join akan groups ɗin da suke wannan akan US, United States, ko kuma ka sa USA kawai. So ga shi nan groups nan da yawa, so za ka yi join a kansu, za ka yi join na wa'innan groups ɗin. So yanzu bari mu yi join na wannan. So za ka yi join groups ɗin ya kasance da yawa. So join. So ya ƙi min, so dai za ka yi wannan ɗinsu da yawa, so join. So ga wannan, oh amma shi kuma ba dama mu posting, ban yi join ba. So ban san meye matsalan ba, ina ga account ɗina sun mun wannan da shi, so ba hali na yi join. So dai yanzu bari na je bari na yi amfani da wani account sai in gwada muku yadda za ka gudanar da wannan ɗin. So ni wannan account ɗin ba hali na yi join da shi.
So za mu je mu wannan. So da kuke gani nan gashi nan nayi amfani da ɗayan account ɗina ɗin. So ga wannan groups na South Africa, so most wannan ɗin ma higher CPM ɗin idan da ko da chat kuka yi, ina yawan chat da support na Adsterra, so suna yawan recommending wannan ƙasan traffic ɗinsu. Idan ka samu mutane daga South Africa za ka ga CPM ɗinka yana rating sosai gaskiya. So kawai yanda za ka yi, za ka zo ka yi wani, za ka yi posting ɗinka, so za ka tsara post ɗinka, so let's say ni bari na wannan. So kamar yadda kuke gani yanda na rubuta shi $500 Amazon gift card enter to sign in. Gashi nan to yanda na wannan, so za ka iya adding na hoto akan wannan post ɗin, za kuma ka iya barin sa like this. So bari mu yi adding na hoto a ciki. Akwai wani hoton da zan sa masa. So gashi nan nayi adding ɗin hoto, so za ka iya zuwa ka nemo hoton da za ka sa masa. Za ka iya zuwa cikin browser ka yi searching akan abin da ya shafi gift card, ko kuma ya danganta dai da yanayin yanda ka tsara post ɗin ɗinka, so ya kasance da wannan kai. So yanzu sai mu yi posting ɗinsa. So post it, so bari mu gan shi ko za su nuna shi a nan. Okay, so dai ba su nuna mana, amma dai already posting ɗin mu ya wannan, ina ga so admin zai yi review akan posting ɗin ne kafin ya wannan ɗinsa. So haka za ka bi duka wa'innan groups ɗin wanda suke ƙasashen waje, so ba wai iya US ko South Africa za ka wannan ba. So duk wani ƙasashen dai da ka sani na turawa wannan, so za ka je ka yi join a cikin groups ɗinsu, ka zo ka yi kalan wannan method ɗin da kuka ga na yi. So za ka zo kana tsara posting ɗinka, ya danganta da yanayin group ɗin da ka shiga. So once in suka yi clicking akan wannan link ɗinka, za ka je Adsterra, za ka ga CPM ɗinka yana wannan. Ga wanda suke da status ɗina, suke kallon status ɗina na WhatsApp, za su ga ina yawan saka update akan CPM ɗina. Ina screenshot na dashboard ɗin CPM ɗina na ɗaura, za ku ga CPM ɗin yana wannan sosai gaskiya. So ta wannan hanyar za ka bi. So yanzu yanda muka yi a wannan, so haka za ka bi sauran groups ɗin ma da ka yi join a ciki, shi ma duka ka je ka yi the same thing abin da ka yi akan wannan, ko kuma ka yi different abin da ka yi. So za ka ga kana samun traffic ta hanyar Facebook. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da like, follow and share.